Coronavirus, corona yunwa, corona tension gida-gida. In ma cutar bata kama ka ba, ka koma zaman gida. Mata ke zaman gida yau kuma ya koma na 'yan maza. Duk sababin coronavirus yau ga dangi guri daya. Mata ke zaman gida yanzu ko ya koma na 'yan maza. Duk sanadin coronavirus yau ga dangi guri daya. Mata ke zaman gida yau kuma ya koma na 'yan maza. Duk sanadin coronavirus yau ga dangi guri daya. Sarki alamu sauro kan kai cuta kayi magani. Masana za su binciko gargajiyar muku na zamani. Ga kanwa da sabara ga zaitun da zuma maɗanɗani. Amma sun ki maganin cutar sai dai ai zaman gida. Mata ke zaman gida yanzu ko ya koma na 'yan maza. Duk sanadin coronavirus yau ga dangi guri daya. Cuta ce ta zamani ba talakawa babu mai hali. Kowa na ta kai yau lafiya ake ta tattali. Ba damar shiga kasar can din ma an sanya tubali. Ko kai sa'ar shiga kasar zaka tarar kowa yana gida. Mata ke zaman gida yanzu ko ya koma na 'yan maza. Duk sanadin coronavirus yau ga dangi guri daya. Da a ce cutar iya kasar ce to da manyan sun ware. Wasu na can Amerika wasu London sun haura ƙetare. Duk sana da jirgi ko za su biya su hai ɗari. Sun gudu tallakawa cutar ku za ta kashe gida. Mata ke zaman gida yanzu ko ya koma na 'yan maza. Duk sanadin coronavirus yau ga dangi guri daya. Wasu matan na farin ciki ne za a yau ta zo kusa-kusa. Mai gida baya da lokaci na iyali tafiya kasa-kasa. Ya'ya nai kananu ba su san shi ba da rashin zama nasa. Wani in ya fice da asuba ɗayan dare sannan yayo gida. Mata ke zaman gida yanzu ko ya koma na 'yan maza. Duk sanadin coronavirus yau ga dangi guri daya. Komai ya da malmale ba makarantu babu kasuwa. Amma an barka ka kasa kwastoma na tsoron zuwa. Amma bai ji tsoron ba a tasha ba motar da zai hawa. Motar gida ya hau hanyar da sojoji da 'yan sanda. Mata ke zaman gida yanzu ko ya koma na 'yan maza. Duk sanadin coronavirus yau ga dangi guri daya. Allah sarki tallaka sai ya fita zai samu dan hatsi. An ce yayi zaman gida hantsi babu hatsi da matsatsi. In corona ba ta yi kisa ba to kwai olsa ita ma tana rizi. Ga mai gida yana gida ba gari na tuwo cikin gida. Mata ke zaman gida yanzu ko ya koma na 'yan maza. Duk sanadin coronavirus yau ga dangi guri daya. Shawara ce zana ba masu karyata cewa babu ma ita. Mu bar duka ce ku ce mu tsaya ko ma samu mafita. Annoba gaskiya ce amma Allah shi ne matabbata. Mu koma gare shi to za mu ji daɗi har cikin gida. Mata ke zaman gida yanzu ko ya koma na 'yan maza. Duk sanadin coronavirus yau ga dangi A guri ƙarshe to tijjani gandu wannan kira za ka yi wa al'umma. To isa a yagi doka in za mu ba anya an gama. Dama da na sani ta fi zuwarwa masu gardama. Da ce na kamu gwara in je in taya aikin uwar gida. Mata ke zaman gida yanzu ko ya koma na 'yan maza. Duk sanadin coronavirus yau ga dangi guri daya. Mata ke zaman gida yau kuma ya koma na 'yan maza. Duk sababin coronavirus yau ga dangi guri